ai da za ka shiga cikin kasuwancin bayi da za ka samu riba mai kyau. Tunda lokacin akwai yaƙi da ake tsakanin musulmai da abin da kaga akwai bayi. Sai ya fara da siyan bayi guda 3, ya fara juyawa, sai Allah ya subhanahu wata'ala ya sanya masa albarka. Har bayi 10, 15 har dai aka san shi da cewa attajiri ne na harkar siyar da bayi da siyansu. Wata rana na ɗauki lokaci ne domin in ba da wannan kisa domin mu fahimci tasirin fahimtar wannan ayar da tasirinta a rayuwa da yadda Allah yake tabbatar ma bayinsa cewa lallai huwa kafin ibadahu, cewa shi bayinsa 'yan gata ne a wajensa idan suka ji tsoronsa. Me ya faru a takaice? Wata rana sai aka zo ana neman ma sarki bai wadda za a siyar masa. Sai aka faɗi siffofin da ake so na baiwa. Aka ce to ai sai wajen wane za a samu wannan baiwar, shi wannan attajirin kenan. Da aka zo wajen shi sai aka ce kana da baiwa mai siffa kaza kaza, ya ce yana da ita. Yasa aka fito da ita, nawa za ka siyar? Dinari 100. Sai fadawan sarki suka ce abinda aka ba mu dinari 90 ne, kuma ka san yadda yaƙi ya ruguza tattalin arzikin musulmai da yadda babu kuɗi a hannu, ka yi haƙuri ka bar dinari 10 nan. Sai ce a wannan baiwar kimar ta ma ya wuce dinari 100, na sallama muku ne kawai haka. Sai aka faɗa ma sarki gashi an samu wata baiwa kaza da sauransu kaza. Sai sarki ya ce to ai ba ni gishiri in baka manda mana, mun muna da wasu bayi da suke cikin kurkuku. Aje a waɗannan bayin ba musulmai ba su da wata kima, a ciro baiwa guda ɗaya a bashi akan dinari 10, ya cike wannan giɓin, mu kuma ɗauki baiwar da yake da ita. Kaga shi ke bawan Allah ya shiga, aka buɗe kurkuku, yana shiga yana duba. Bayan shekara 4 ne da wancan, 3 da rabi kai precisely da wancan abin, kawai daga ido da zai yi sai ga wancan matar yarinyar ta, wancan yarinyar da ya ba da dinari 50 da dinari 100, aka nemi dinari 500. Gata goma. Alaysa Allahu bikafin abda. To ai kissar bata fara ba, yanzu a fara kissa. Ai ba kabbara ba. Kuma ingantacciya ce kissan nan sosai. Me ya faru daga nan? Sai ya ce wannan baiwar ta masa, aka ce ta, ya ce to, aka ce ka ɗauka. Ya ɗauka ya tafi da ita. Suna zuwa gida sai ya ce baiwar Allah ki kalle ni, kin san ni? Sai ta ce ban san ka ba. Kin taɓa gani na? Kin tuna wani bawan Allah mai sai da yadiddika kaza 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 a Akka kaza kaza? Ce kai ne? Ce ni ne. Sai ta tuno. Sai take a nan sai take cewa ka bani labarinka, ya aka yi wannan abin ya faru. Saboda ta gane cewa Allah dai ya masa wata baiwa. Sai ya ba ta labarin lokacin da ya soya albashan nan ga abin da ya tuno na ni'imar Allah da kaza da jin kunyar Allah kuma ya bari dan Allah. Yana gama faɗa sai ta ce ba ni hannunka, sai ta ce ba ni kalmar shahada. Ta karɓi kalmar shahada. Ka ji ribar farko. Riba ta biyu kenan. Alaysa Allahu bikafin abda. Har yanzu kisan bata fara ba. Me ya faru a gaba? To yanzu sai aure, tunda tashi ce dama can ba ka bara ne? Dama can miyansa ya tsinke, ballantana kuma shikenan sai ya ce to shi ba zai yi komai ba sai an je gaban alƙali
alƙali in ma ɗaura auren ne ya ɗaura masa aure, sannan kuma ya zama babu kora a cikin alakarsu. Da aka je wajen alƙali sai ya ce ai hiya laka khalisatan laka min dunil mu'minin, taka ce kawai. Sai alƙali ya ɗaura musu aure. Bayan kamar wata 7 sai aka turo daga ɓangaren kiristoci cewa a zo a yi musayan fursunoni na yaƙi da aka kama, ku dawo mana da waɗanda suke wajenku, mu ma za mu dawo maku da waɗanda suke wajenku. Aka kirga fursunoni da bayi, aka dinga lissafo su kuma kiristoci sun turo ambasada. An gama lissafi sai aka tuno to ai akwai mace ɗaya da ba a ganta ba, ina take? Ana tunani sai aka tuno ita ce aka siyar akan dinari 10 nan ba, kuma tana wajen wane mai sai da bayi. Aka ce aje a zo da su. Da aka zo da su sai wakilin da yake wakiltar ɓangaren waɗanda ba musulmai ba ya yi jawabi, ya ce ni ne ambasada, mana ni ne wakili jakada da aka turo domin dawo da waɗanda ba fursunonin waɗanda suke wajen musulmai. Saboda aka ce zo mu tafi. Ta ce ina, na musulunta na farko, na biyu na yi aure, na uku ina da juna biyu wata 7. Saboda haka ba zan koma ba. Salahuddin al-Ayyubi a lokacin ya ce da ita, baiwar Allah, wannan yarjejeniya ce tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, ki yi haƙuri ki koma. Ta ce Allahn baran ba zan koma ba, ainihin na haguna ƙa'idu. Sai wakilin kiristoci ya ce to mun yadda a ƙyale ta. Sai ta koma ta ci gaba da rayuwa. Bayan wakilin kiristoci ya koma, ya shaida ma jagororinsu kuma aka shaida ma mahaifiyarta, sai mahaifiyarta ba da saƙo zuwa yatta, tunda ba za ta dawo ba, to ga abubuwanki masu daraja waɗanda naki ne wanda suke wajena. Sai aka kira mijin shi mai sai da bayi kenan wanda ya zo aure ta attajiri, sai aka ce ka zo da matarka, ana neman ku a wajen sarki. Sai ya ce matata ta haihu yanzu ba za ta iya zuwa ba, sai dai ni. Aka ce to ka zo ka wakilce ta. Da aka zo sai aka ba shi kullin yadi guda 2. Ai ina jin kun san ƙarshen kisa. Da ya dawo gida aka buɗe kulli, sai ga kullin farko dinari 50 a ciki, sai ga ɗayan kullin dinari 100. Alaysa Allahu bikafin. Dan girman Allah ka duba stages da abubuwan da aka biyo, da yadda ya ji kunyar Allah, ya ƙi saɓan Allah saboda neman yardar Allah, da yadda Allah ya masa tukwici. Yanzu ba a zina ba, a halas ya samu mata, tashi har abada, sannan mahaifiya ga 'ya'yansa, ya aure ta, sannan kuɗinsa duka ashe ajiya maye. Alaysa Allahu bikahin. Saboda haka bawan Allah, a kasuwancinka kai karka yi algushi, karka danna haƙƙin wani. Alaysa Allahu bikafin abda, karka yi cuta. A tarbiyyan 'ya'yanka, har yanzu hanyar Allah bata gama bayyana maka ba, har sai ka haɗa lalacewa da tarbiyyantar da yaranka akan tunanin turawan yamma. Hanyar Allah alaysa Allahu bikafin abdahu, hanyar Allah bata ishe ka ba har yanzu. Kun fahimta? Lokacin da aka juya maka baya akan abin da kai ne kake da gaskiya 100%, kar ka ji damuwar kasancewar ka kai kadai a inda kake. Alaysa Allahu bikafin abdahu, kana tare da Allah. Lokacin da aka zalunce ka, aka danna haƙƙinka, alaysa Allahu bikafin abdahu.
lokacin da ka ɗaga hannu kana roƙon Allah akan buƙatunka ƙanana da manya na duniya da lahira. Sallahu bikafin abda. Lokacin da mijinki ya cuce ki, ya danne miki haƙoƙinki, kin yi masa bayani 1, 2, 3, 4, 5 ya ki ji. Alaysa Allahu bikafin amata. Allah ne gatanki. Allah maji roƙon bawa, Allah mai share ma bayinsa hawaye. Idan da zukata sun san irin alƙawarin da Allah ya yi na jibintan al'amarin bayinsa waɗanda suke komawa gare shi, wallahi ƙwaƙwalwa ba za ta riƙa tuno wani a lokacin da take zube.